Asbestin Production. Na samu abin so soyayya a zuciya, don zuciyar da ba so sunan ta yar wuya. Tarko na so na fa'iza ya kama zuciya, Allah ka ƙara sabon wannan sinadari. Na samu abin so soyayya a zuciya, don zuciyar da ba so sunan ta yar wuya. Abdulkarim ake ka kama zuciya, Allah ka ƙara samun wannan sinadari. Allah Ubangiji na ni na yi godiya, ka bani so da kauna ka ban masoyiya. Godiya nake Allah na yi godiya, ka ban masoyiya dole na gaida gimbiya. Sunna ta ɗaka manzo na za mu jaddada. Abdulkarim ake na soki sahiba, kan san ki babu waige ke ce na sa gaba. Mai ɓoye so da ƙauna shi bai da nasaba, kan san ki fa'iza ne na zama ja gaba. Daure ki ban ruwa mai sanyi ki durƙusa. Wata mata kan kira ni da suna a sai gyaɗa, ma'ana tana nufin na zaute a duniya. Ina ta walwala a so ina ta dariya, fa'iza a raina ta kama zuciya. Shi yasa nake ta rawa har da rausaya, auren ta zanyi tayar da ta bani dariya. Kuma ba fashe a fuskar ta gaida gimbiya. Haha, Rirawa, don't hesitate, the warrior.
kar ku tsaitsaya, zan ba ku misalin ta fa'iza a zuciya. Fa'iza fara ce ba ta hayaniya, ba ta surutu kuma ba ta hayaniya. Ita ilmin duniya da lahira ku ji ƙaunar mu da ke ba boka da malami, Allah muke da shi ba zance na wani gwani. Mu'awuzatain da kursiyin mu magani, mu kyala masu sara suka ake da ni. Mu bar rabbi Allah shi zai yi magani. Fa'iza mu kenan a zahiri So Sound Studio.